Laraba ni za a yi wa rashin mutunci a gidana, ni da gidana. Har yau a ce akwai wata yarinya ko akwai wata mace a cikin matana wacce take ji ta isa da kanta mai taurin kai ce da zan sa doka a gidana a zo a ce an karya mu, to wallahi ba isa ba. Ƙarya ne wallahi. Kun yi kaɗan duk gaba ɗayanku kun yi tsararo, wallahi in na rabu da ku gaba ɗaya ka cokan ba ni da wata asara. Ku kuka yi asara. Ƙarya. Ta ina ne wai? Ku kuna ina? Ina take? Ina tambaya kuna tafai simi kamar an ya fashe muku a ci. Menene tana ina? Ke? Me kuke nufi? Yanzu kamar ni a gidan nan akwai wata wacce ta isa in saka doka ta karya mun? Gidan nan fa gidana ne ba na kowa ba ne. Ke? Za ki fito ko ba za ki fito ba daga ban ɗakin nan? A to, damu ne dai sai a ce muka magana sai a ce sharri muka yi mata. Kuma alhali kusan kullum sai ta aiki yara su yin wannan tsiran. Kenan kuɗi na take sata tana so tsiri. Ko? Ke? Ki fito nace? Ko sai na shigo ban ɗakin? Aikin banza ake wuri. Ke? A ina kike samun kuɗin da kike so tsire kullum? To ina so ki sani asirinki ya tono. Bala mai tsire ya faɗa mu kullum sai kin aika da kuɗi an so maki tsire. Me kike nufi? A ina kike samun kuɗin? Alhaji tashin zuciya ne da kwaɗayi. Kuma Alhaji ka san laulayin nan. Kuma ni ba kuɗinka nake sata ba. Ke baki da mutunci baki da kunya? Ni kike faɗa wa tashin zuciya da laulayi? Ni za ki wa rashin kunya? To kin ga na sake ki saki 1 2 3 ki fita ki bar min gidana. Alhaji ka sake ni? Na sake ki. Na shiga uku. Fice! Fice ni ci maki. Kin banza a